De kofanda sabaka kwananai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Onon jokkini be Suraji Ali Musa pullo tawaɗo leydi Niger. Mi salmini on, mi weltini on musidɓe duhiɓe weltiɓe hande emin kawral meɗen ngal ko ɓooyi heewi. Mi yiɗino mi udditana on live uji ka ɗo YouTube dow sengo amen Siradji Ali Musa. On beltanama no feewi musidɓe bakemɓe. Joni en mbawi yahude gi'en honko waɗi ka lesdi Guinée Conakry ton waɗɗen ton bale ƴaɓɓiɗe musidɓe. Television ne awi awan dariya maka akamo YouTube mo gani yara ko bai musidɓe joni ko jahen tun to habaru mi addana on habaru fe'i ɗum hanki lesdi Nigeria ko yite fe'i ton ɗumo no wuddi sanne piiji fuyi no nangi yite kadi darenge. daga aiki ba amana amma ba mutu ba wallahi mutu ya wasu sai an shiga addu'a a kai an mutanen da suka mutu a wannan gidan da dole ma akwai mutanen da suka mutu wai wasu masu kuɗi ba wasu cewa suka yaran nasu ba wasu shiga wala su biya su cewa da cinye komai da komai ko musu da kai a cikin nan wasu fito musu da kayan su ban me yasa ba su yi wasu shiga wasu ko musu da kayan su za su yi musu biya tsabar rashin imani. Wallahi akwai azzaliman masu kudi a garin nan, wallahi akwai marasa adalci a kasuwar Sabon Gari. A ce yaron shago sai ka ce uwarsa ba ta san shi, haifarsa ba aka yi ka wallahi da yawa akwai wanda suka mutu a cikin nan. Wallahi akwai ina bar shi shiga da ko wallahi akwai wani inyamuri na aka kira shi a waya ce wallahi wuta ta yi zafi a inda yake ba zai iya gutowa ba. To ta da fito ya daga waya kuma gashi ina gama da fito ba yanzu yana ciki sai dai ta inda Allah yi. Kai hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a da kun ga wuta yanda take ta goran
na musibe min ari kamo don joni kadi min jottine huɓɓangon video on joni kadi ndare fa waɗa hay joni min mbawi wittugo ka ton ka sengo meɗen ndare musiɓɓe no fewi kadi on jaar those ka do yanzu fugan inda an diba yanzu a ganna a YouTube din ran medo wancan din ne dai nam joni daro men kubaruji amen no fewi joni kadi inchallah ko wakasi du min mbawi arugo min gadano honko fe'oto hu ka lesɗe kewɗe ka ɗo nder wai ya za a buɗa min ina so to akwai wanda ya ce in tura mishi lambar ya buɗa min na tura lambar bai sake waya ta ba har inda yake haba bare to yanzu da ma a buɗa min na fahimce ka bare yanzu an jima tun da kai muna tare an jima sai in ya hau Allah sai a saka sai a buɗa min musiɓɓe barkimɓe joni kadi min mbawi takkude live inchallahu min mbawi tokkude men si Allah holli min jango min aray min gaddana on kubaruji no fewi on beltanama no fewi on salminama. Assalamu aleykum.